Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faɗin Allah ta'ala maɗaukakin sarki alata mutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. To, malam ka je ka dubi tarihin bani Isra'ila a cikin Alƙur'ani. Allah da ya tahi maɗaukakin sarki sai ya ce wa zakuru ma fi shi la'allakum tattaquna. Rashin jin tsoron Allah da suke yi da saba ma Allah da ganganci, Allah ya ce wa zakuru ma fi shi, su dinga ambatan abin da yake cikin Alƙur'ani, su dinga tambishi a kan shi, ba wai ka karanta kawai ka wuce ba, ka dinga fassarawa, ka ji abin da Allah ya ce, ka ji hukunci. Allah ya ce idan Yahudawa suna yin haka, suna yi da kyakkyawan nufi, Allah zai shiryar da zuciyarsu. Ka lura ka gani ko mu anan waɗannan ruhubaniya wanda muke nan tare da su, duk wanda ya san girman Allah da kyau fata yake daga kafircin ya dawo musulunci. Malam musulunci gaskiya ne, ka je ka bi duk hanyar da ka sani Allah, yanda Allah gaskiya ne haka musulunci gaskiya ne. Allah cewa yayi ku shiga udukulu ko in san mi kafa. Allah ce gaba ɗaya ba ya rage ɗan Indiya ko ɗan Amerika ko ɗan wata ƙungiya ba, cewa Allah cewa ku zo ku shiga musulunci gaba ɗaya, mu zo mu shiga gaba ɗaya. Kuma a wani guri yake cewa wannan addini ba abin kyama ba ne ba, babu mai kyamata wannan addini sai wawa. To ashe duk mai kyamatan addinin musulunci wawa ne, ko kuma dai bai gane ba, an ɗora shi akan wani keken ɓera. To abin da nake so in faɗa muku malamai, malinta fa ba fa aiki ne na mutum mai wasa ba. Dama akwai wasu irin su ulama'u, fuqaha'u, hukama'u ko? To akwai tun daga annabawa zuwa kan almajiran annabawa zuwa kan sahabbai da kuma almajiran sahabbai har zuwa malamanmu na yanzu. Malamai ku ji tsoron Allah. Shi ba ko a gwamnatance wanda ya san doka ya taka hukuncin shafi na wanda bai sani ba, balle Allah. To malaman kashi 7 ne za mu yi bayani a kansu dalla-dalla. Akwai malamai wanda aka ɗauke su wawaye, su ne malaman zaure. Na farko su dama ba wayewa suka yi ba karatu suka yi na wannan ba, sun yi karatunsu ne ina jariya illa ala rabbil alamina. Suna neman hanya ne Allah ya yarda da su, ba duniya ce a gabansu ba. Wallahi malaman da suka san Allah suke gefe guda suka zira muku ido kuke yadda kuke so, wallahi da sun ɗauki duniya komai. Da kuke ganin kaman ƙarya ce malinta, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba a yi shugaban ƙasan da zai hau ya ɓata wa malamai rai ba. Wannan da suke yawo da zindima rigunan, da masu yawo tsakanin ƙasa da ƙasa, da masu ba da fatawa tsakanin jiha da jiha, da masu yawo a cikin jirgin ruwa su ce sun je yada fatawa su tafi iskancinsu. Idan kun cutar da bayan Allah, kun yi hanyar da talaka zai shiga musifa, wallahi kuma Allah zai shigar da ku lokacin gidan da babu makulli kuma musifa ce a ciki. Malam ko gidan biredi wannan dan ofin din da aka jefa ka a baka awa ɗaya ma, sa a je ma kai ba mai jin zafin wuta bane, a rufe ka a ciki ka je ka ga yadda zaka karkare zuwa minti 10 ma, a bar maganan awa ɗaya. Balle wuta ta Allah malam, wanda Allah yana ba mutane gargadi, yana cewa ku kiyayi abin da zai saka ku a wuta saboda zafinta. To waɗannan malamai waɗanda suke yawo, akwai na social media ma ba duka bane ba, akwai na Allah. Domin duk abin da kace babu na Allah, to kai ma ba na Allah bane ba, amma shi na Allah baya tallan kansa. Sannan zamani ya riga ya zo, duk mutumin da bai tafi da zamani ba kuma mutane su dinga ɗaukar shi ba gidaje ko wawa ko dai wani sakare ko wanda bai san abin da yake ba. A cikin malaman ma fa, kai da Allah ya haɗa maka kan al'umma, masu mulkin nan wani lokuta da ya dama da mutane sukan ce wai in an yi ta ɓarawo a wata mabisa ko kuma an ɗaya rana da sata daddawa na da wari. Kamar yadda wani malami ya ce ba a kai gawa rami sai an shirya ta. To ai ku haka ne, ai ba zai yi ko daga an yi mutuwa a ɗauki mutum a kai shi kabari a je a danne shi da ƙasa ba, sai an masa wanka, sai an kawo lifafa, sai an sa kaɗa a cikin kunnuwansa, sai an rurrufa ko ina, an shirya shi, an ɗaukai a makara, sannan ya bai da duniya, a je a samu ramin ma sai an tona an auna, za a je a kai a ije sannan a saka shi. To haka duk abin da za ka tsire shi na musulunci ana so ka shirya shi don ka san akan wace mazhaba za ka tafi. Duk abin da za ka tafi in ya wuce kan
Allah ta'ala da ma'aikinsa da neman ya za ka yi ka shirya da wai da ka wai talaka wannan da kuke ta kokarin kashe su da yunwa da musifa, wai akwai wanda ya taba halittar tsinke ne a cikin ku? Tsinke akwai wanda ya taba halittarsa? Babu wanda ya taba halittar tsinke. Da za a tara duniya da abin da yake ciki, babu wanda zai iya mana ruwa ɗigo ɗaya. To ya bayan wannan wanda yake yin wannan ruwan a wani guri cewa ya yi, akwai wani guri da Allah ya ce wa man yaqtil mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu, kuma Allah ya ce azaban alima. Dan uwana, ka kiyayi yin dalili a ce a dalilin ka kashe wani, ko ka jefa wani cikin musifa, ko ka jefa wani cikin kuncin rayuwa, ko zai ta hanyar abincin shi ka daɗe. Wai waɗannan malaman wallahi a cikin matsalar lalacewar Najeriya kashi 20, wallahi kashi 15.15 su ne. Saboda kowa in ya tafi babu ruwan shi yaya al'ummar shi za ta kasance. Yanzu ka duba fada-fadan nan a banza, akwai mutanen da coci-coci daban-daban su suke ɗaukar nauyin karatunsu. Waɗannan mutanen da ake tura su boko zai dinga ciwo kuɗin mutane. Wai ana tura menene ma ake cewa na ƙasashen waje wanda ake tura wakilin wata ƙasa, me ma sunan waɗannan mutanen? Ambasado. Wai menene aikin ambasado ne? Tunda aka gina Najeriya aka bata yancin ta ba ake tura wasu mutane ambasado wata ƙasa, me amfanin zuwan su? Su faje su gano menene wannan ƙasar take da shi na ci gaba wanda su ba su da shi. Su yi ƙoƙarin yadda za a ɗauko wasu mutane daga waccan ƙasa a zo wannan ƙasa a gina su suma. In ilimi ne suka gano bako a can, haka za su zo wannan ƙasa. Mu haka kuke mana dan uban. To kawai shi kenan mutum kawai dai kawai ya tafi wata ƙasa yi ambasado, ya je ta sata kuɗin ƙasa ba ruwan shi da matsalar ma 'yan ƙasan shi daga kai shi 'ya'yanka. Wai kuɗin ina za ka kai su ne? Ka ebi kuɗi sama da tiriliyan 5-6, don Allah ya za ka yi da wannan kuɗin har ƙarshen rayuwarka. To waɗannan malamai sun kaso da yawa. Akwai na zaure, akwai na allo, akwai na ilimi, akwai na wannan na alƙur'ani, akwai na kowanne fanni, amma dukkan mu fa gane akwai kashi biyu da ban kawo su ba, sai karatunmu na gaba. Duka fa ana so su zama mutane ne masu mahadi, masu hiryar da mutane, wanda duk mutumin da bai san Allah ba, wallahi control din shi ba yadda za ka yi da shi. Sanin Allah yake sa mutane su zama masu tawakkali. Abin da ya ja mana arewa kenan mana. Ku je kudu, a je bama a kashe mutanen, a lalata musu kamfunan, a dakatar da komai, a hana su sukuni, a ce sun yi yawa, a jefa bom a kasuwa, a jefa bom a masallaci, a je a kashe su a cikin mutane, a samu wani gari a dinga kashe mutanen garin kamar dabbobi. Yan arewa ina hankalinsu ya tafi? Wai an ce muna da dattawan babban riga ko dattawan kwashe kuɗi. Babu wani malami wanda zai iya daga hannu yanzu ya ce wai malamin nan wai talaka ne a gaban shi. Babu wani mai mulki da zai daga hannu wai dan Allah talaka wannan ya kuke so su yi da rayuwarsu ne. Karatu ba da madan talaka. An yi wani mara kunyan gwamna a nan jihar tamu da ya ce wai dama mai amfanin karatun talaka. Kai dan lokacin da kai naka karatun haka iyayenka tun asalinsu masu kuɗi ne? Kai ka manta jahilin banza wai dan ka je kai karatu ko master 1000 kai, wallahi in baka san alkur'ani ba jahili ne kai. Kawai shikenan saboda ka je kai karatun boko kai masa sama da guda 1000 ka zo kai ta kana cewa wai mai ma amfanin karatun dan talaka. Kai mai jahili kawai wanda baka san abin da kake ba. Saboda haka zamu dakata nan sai Allah ya kai mu kashi na gaba insha Allah.